So guys, so a video mu na baya mun na muku yadda za ku yi verifying account ɗin ku buɗe account ɗin ku a Bybit. So a cikin wannan video na yau za muku bayanin wasu features da ya kamata a ce kun yi understanding a cikin Bybit. So akwai features da dama a Bybit, ba wai iya trading bane kada ake. So ina so in ba ku shawara a nan waje, ya kamata a ce kai focus akan features din da ya danganci abin da kake ni, ba wai ka takura kanka ce sai ka iya komai da komai ba from A to Z. Hakan na da kyau but amma zai ɗauki lokaci sosai. So ya kamata a ce ka yi focus akan abin da zai amfane ka ne, kuma like shi ne kamata a ce daman ka yi focus a kai, saboda in kai trader ne so ka yi focus a features da ya danganci trading da sauransu. In kai arbitrage trader ne so ya kamata ka yi focus akan features da ya danganci arbitrage ne. So kamar yadda kuke gani ɗan shine interface wato home na Bybit. Lokacin da ka buɗe Bybit ɗinka nan ne za ka fara gani. In ka zo nan ka yi clicking ɗin wajen modin nan za ka ga wasu services a wajen za ka iya yi. Akwai su copy trading, depositing, P2P trading, arbitrage da sauransu. Nan ne za ka ga services. Nan kuma daga nan ƙasa shine za ka ga wasu coins da ya danganci spot trading, za ka gansu a nan. Duk za ka gansu ga su nan a nan haka, gashi nan kuna gani akwai su BTC Slash, USDT, akwai ETS. Nan kuma inda aka saka market din nan in kai clicking din shi nan ne za ka kuma like in kullu daga nan sama akwai inda aka saka derivatives, sannan akwai inda aka saka spot din nan. So nan under spot din nan like za ku ga coin ne da ya danganci spot trading. Under derivatives din nan shi kuma za ga coins ne wanda ya danganci futures trading, wanda wato za ka iya yin buy and sell. Kun gane, na san guys akwai wanda da yawa ba san me bambanci tsakanin spot trading ba and futures trading. So insha Allah za mu muku video sosai akai, sannan mu yi muku uploading din shi. So kamar yadda kuke gani nan wajen nan coins ne guda biyu, akwai na futures sannan akwai na spot. Sannan nan inda ka saka derivatives din nan a nan ne ake yin futures trading, inda za ka iya yin buy, za ka iya yin sell. Kakku damu, duk za mu muku bayani yadda za ku yi amfani da shi. Nan kuma inda ka saka spot din nan a nan ne kuma za ka iya siya kai holding din coin, wato kai buying ka sai coin kai holding. Nan kuma inda ka saka my asset din nan ne za ka duk kuɗin ka da ke ciki. Sannan nan kun ga funding, nan ne in ka yi deposit din kuɗi a nan za ka gani. Nan kuma ga unified trading account, a nan ne za ka yin trading na futures. Kun gani akwai features da dama da ya kamata a ce kun yi understand akan nan. Kun gani inda ka saka deposit din nan, kun gani nan tanan ne za ka yi deposition din dollar ko wani coin. Misali yanzu wani zai ciro ma da coin, a nan za ka zo ka zanna depositing, sai ka yi search din sunan coin da yake son ya tura ma. Let's say muna so a tura mana USDT ne, so amma kuma wani network ne, ila ERC-M20 ne ko TRC-20. In ERC-M20 ne sai kai clicking din wajen inda ka saka ERC-M20 din nan. After ka yi clicking daga nan ƙasa za ga wallet address ɗinka, so sai ka yi copying. After ka yi copying sai ka je can sai ka tura mai shi, kila border ɗinka ne ko kai ne za ka tura daga wannan exchange ɗinka zuwa cikin Bybit. So kuma baka so ka yi P2P, so ga hanya mafi sauƙi da za ka yi kenan. Sannan kuma like misali in kana so ka yi transfer, wataƙila yanzu ka yi deposition ko ka yi P2P ɗin kuɗi an sa maka a funding din shi, so amma kana so ka dawo unified trading account inda za ka yi trading na futures. So nan za ka shigo wajen transfer din nan sai ka yi choosing from daga ina zuwa ina. After ka yi zaɓen misali mu daga funding zuwa unified trading, kuma kana so daga unified trading ne zuwa funding, za ka dawo da kuɗin ga ƙila za ka cire ne, so sai ka zo ka yi haka. Nan da aka sa coin nan sai ka yi clicking sai ka zaɓa wani coin ne, ƙila in USDT ne sai ka danna nan wajen, sai ka zo ka danna amount ɗin da kake so ka yi transfer. In gani, ina fatan guys kun yi understanding din wannan abu. So sannan misali yanzu kana so ka yi converting din coin ne, misali yanzu ina dala, ina so in convert din shi zuwa USDT. So abin da za ka yi shine in ka shigo wajen convert din nan sai ka zaɓa
daga wani coin ne yake so kai swapping din shi zuwa wani coin. Yanzu muna so mu yi swapping ne mu muna da USDT, sai ka danna inda ka saka BTC ina sai kai choosing din USDT first a sama kenan, sannan kuma 2 din inda ka sa 2 din nan so zuwa kenan M1 coin sai kai click inda ka saka BTC din nan sai kai searching din. Misali yanzu muna so mu convert ne zuwa Shiba Inu, sai kai searching, sai ka zo nan kai searching din Shiba. After kai searching sai ka danna amount din da yake so kai converting din dollar. After ka danna sai ka danna wajen quit din nan, shikenan kai converting. So like ina fatan guys kun understand din wannan video. Muna so mu bi class mu ne a hankali dalla ba sauri muke ba, ta yanda kowa zai understand abin da muke. So sai ma da video na gaba.